Yau, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jajiri ba kwato. Aljanna. Ya kuke? Allah ya lau. Kina lafiya ba? Allah ya lau alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah lala ta karanta. A'a mu kuma ai bakin aikin mu Hausa. Ta inda ka gama Hausa ce. Ku da ma Hausawan ga haka na halin ku ce. Ayo to mu muke da baki shi. Ai ni a duniya in baicin Larabci to ni Hausa ta haimar ku ne. In dai yare ne. To shi mu kun ka bar mu baya shi ne kun ka toki yaran ku turawai shi abbabba. Wace magana kake? Maganar da ake yanzu mun kun rena mu ku yaran ku shine babban wai cikin ƙasa Niger. Aljanna dan kana dan zabar ma kuma sai ka zo man da wannan magana. Bari dai rai yari dai. Shi magana da kake an doki yare babban Hausa kai da aljanna. In ba dan kana dan zabar ma kun kadi ba wannan abu haka yake. To yanzu ba ka ba zabar mai Hausa ka zo kana yi. Misali yanzu dan kadi ba kasa. Tsaya. Ke ba da halin ki ba. Ke jazuli zabar ma da kake ganin babban yare. To waye ci babban yare bane ba. Hanyar da zabar ma ko zabar maci shine yare na biyu. Amma yanzu in kadi bin Niger ai Hausa sun yi yawa. Kuma inda ba zabar mai yake. Dan yawancin shi yana jin Hausa. Ko ba haka bane yanzu Hausa ka zo kana yi. To ai karan to kadan ba dai kana ji ba. An dauko Hausa an zo ansa ai an dibi yaran da mutane suka yi magana da shi ne. Shi yasa aka dauke shi kuma shi ma sai aka maye gurbin shi da yaran Hausa yaran Faransanci. Yanzu da Faransanci muke aiki da shi. Ya yake da Hausa? Faransanci ya kake da horon shi? Ni da tsakani na da su cin uwa ni kawai. To ni da horon shi. To yanzu kuma Hausa mu Hausa ba muna tare ba. Kuma haka nan. To an dauko Hausa ansa dama muna tare. Ai sai mu ƙara haɗa kanmu mu yi tare. To amma dan me dan ansa Hausa sai wasu su rinka nuna ba a gyara ba. Ai abin mai murna ne. To mu gani muke ai ba a gyara mu ba. Ai ba su ganin ba su gyara musu ba wanda ba su da tunani mu ne to so suke a maido faransanci a maido shi a saki Hausa in aka ɗauko Hausa aka sa ai yaran da ana tare da shi ne kuma ba ana nihin ba cewa an nuna zabarmanci ba yare bane ba buzanci ba yare bane ba a'a an dibi cewa mahi yawanci zabarmawan ai suna jin Hausa kuma dan ya zamanto sauki ga kowa wurin isar da sako shi aka ɗauki yaran Hausa aka maida ya na ƙasa ai faham yanzu na gani ni can dibin nake yi mu kun rena mu ne kun gane mu da sauran kabilu daga cewa kuke ku ne komi ku ne babba shi yasa dama sun aiko rashin tsaya saka gane bane ba dama suna da wani niyya cikin rai ne sai suka addawan ga abin da su suke so su sanyo harkar kabilanci ciki ba haka bane ba Hausa ta yi yawa ne cikin al'umma musamman nan Niger shi yasa aka ɗauke ta aka maida ta yare na kasa aka kori Faransanci to aka ga cigaban mu ne baki daya zamanci na nan da rashe shi buzanci ma haka ne illanci ma haka ne na gani yanzu ne abin da ya kamata maka gani ni da ma na ji kakanmu na cewa kakan can babban ma Bahaushe ne to ka gani to kai ma namu ne kai yau ni ma kai ma ne muke ka gani da aka bincika duk guda ne kai wallahi Jani yayi kokari ba yayi kokari wallahi da yanzu abu guda ya saura ka san ko menene Jani ya doki Hausa ya sa ta cikin tsarin koyawa a raka koya Hausa kawai wallahi ni da ma bi ana horon shi lakul ba gani da nake da Allah ta kwaran kwatsa zuwan da kake wala abu kwami ba sai jaki ne kai yo ni da ma ba cer ne ba ita recreation to yanzu ka zo mu koya Hausa duk wani dai magana Hausa ce dai magana Hausa ce inda ka gama Hausa ce Larabci ne ko ba muka yi tare da Hausa amma Hausa mu aikin ka zo mu koya muku Hausa da gudu insha Allah Shani mai da mu Hausa ma a cikin ecole ina a ranka Hausa shikenan mu huta Faransancin mu kore su to ya ka gani ina story da Hausa tashi hankali ya ni da ma dan sa'a ne kamar ni da ma harkar sa'a da gulma harka ta ci kamar ni ana koya min dana ya yi kyau ka ga mai uwanka to ba ma sai hakuri to Allah ka ga mai uwanka kuma yanzu ni na koto mai koto da ka ga mai koto ko mu gode Allah muke albarka